Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wannan wasu motoci ne da wata Golf da J5 anan kan hanya Letta Heights da wata Golf akan hanyar Zaria Road suka yi karo gaba ɗaya gashi nan suke ci da wuta. Yanzu haka nan duka mutane ne a cikin mota, mutum ɗaya ne ya fita daga cikin mota, mace ce ƙwaya ɗaya. Duk waɗannan mutane ne suke ci da wuta, amma har yanzu babu agaji da aka samu daga hukuma na a zo a kashe wannan abu da kowane irin ɓangare. Ba faya sabis ba wannan, sai al'umma gari ne kawai suke yin iya abin da suke iya. Wannan shine yanayin halin da muke ciki a Najeriya. Yanzu kalli wannan motan tana ci da wuta, duka mutane ne a ciki, duka mutane, duka ba nisa akan titin Zaria Road. Abin ya faru kusan Kano zuwa Abuja kafin a ƙarasa kura. Gashi nan motoci gab da kura, har yanzu babu wani agaji, ba wani agaji da aka kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wannan fa mutane ne suke ci da wuta, haka mutane ne suke ci da wuta, mutane ne. Al'umma, ku gani irin halin shugabancin da ake mana a wannan ƙasa din a yanzu. Ku kalla motoci ne, jiyanda mutum ɗan adam ne, duka motoci ne a cikin mutane ne a cikin wannan mota. Yanzu ba yanda za a wuce kilomita 3 ba. Yanzu mutane dole kowa ya tsaya akan hanyar Zaria Road, ba yanda za ka iya wucewa. Har yanzu babu wani agaji, ba wani spare service da suka zo, babu wani wanda ya kawo, babu ko motar police, kowa babu a wurin. Babu na Kano da wurin 3 kilomita. Jimi, na kaga wannan ta bata fashe ba ne gaskiya, saboda kace boost ne gaskiya. To jama'a, dai ana kallon yanayin da muke ciki, kaga mutane dai yanzu ga su ga fuskar mata nan da suke neman ceto ba su samu ba. Ga wannan direban zai ba wannan fa, wannan man mutane ne, jinin mutane ne yake ci da wuta, shi ne kadai yake ci ba wannan wuta ba. Ba wai wani abu na motar ba, komai na motar ya kone. Wannan mutane ne suke ci da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka ga wacce ka gan su guda biyu, wannan mutum ne, ga sunan fuskokin su, wannan ga sunan mutum uku, ga su suna ci da wuta. Ga shi duka wannan mutane ne suke ta ci da wuta a nan kan hanyar Zaria Road. Yanzu babu wucewa, ba za a wuce a yau Kano ba, ba za a wuce a je Zaria ba. Amma har yanzu babu wani agaji da aka kama mutane, har yanzu babu wani agaji da aka kama mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka kyauta, Allah ka tsare. Yanzu mutane gaba ɗaya kowa ya tsaya, babu yadda ɗaya jama'a. Ku kalla yadda yanayin da muke ciki a wannan ƙasa. Nan al'umma ne sun tsaya saboda hanyar ba za ta wuce ba, ba yadda za a iya wucewa. Jama'a, wannan mutane ne suke ci da wuta. Hatsari ne yanzu ya faru da wata Letta Heights da Golf a hanyar Zaria Road. Allah Ubangiji ya takaita. Har yanzu za mu sa wannan hoton, yanzu idan masu ba da agajin sun gani, duk dai da mutanen sun riga sun ƙone ko don buɗe hanyar kawai, kuma wani abin ya zo ya faru sai a zo a kawo mutane agaji. Wajen daga nan zuwa kura babu, mata ne gaba ɗaya sun ƙone ƙurmus. Duka wannan abin da yake ci da wuta mutane ne.